Albishiri ke kika zama sarauniya kina da tinkama. Albishiri ne kai ka zama masoyina kana gidan girma. Assalamu alaikum yan uwa ma'abota sauraron waƙoƙin soyayya. A yau ma kuna tare da wani sabon mawaƙi, fasishin mawaƙi mai suna Sarfilu Kebula. Na yi yunƙuri da daɗaɗa harshe na yasa na kawo muku sabon albin ɗina mai suna So Ni'ima ne. Wai shin ta ya so yake zama ni'ima ga al'umma? Soyayya ni'ima rayuwa ta zama karin damuwa in bar ta nake yin zufa. Me duku a waje zan fada bayanin so ya rikin zuciya ta tana yin rawa. Kogin so madarar zuciya ina shahara duka soyayya ita ce karu. Lalle kan so madara ne. So ne madara cikin duniyan nan kowa yarka yake so ya kwarfa. Kudi jiki yana sanya huta idan da mace hutun zai fi kyawu. Rarrafe sunan shi ko yaro sanadin so yake dinga wasan. Ma'anar ka ba zan sarkake ba domin na san sanadin sanas. To kun ji ashe so ma halittarsa akai? Masoya su gane hakika duniyar nan. Idan baka ɗau halitta ta so ba zama ba zai yi daɗi. Kai na gode masoyana. In so ya kai so to me harshe yake furtawa a duk lokacin da aka ɗaga shi a gaban masoyi. In kina ɗaga harshe so da ƙauna suke ta zuwa min jijiya. In kana ɗaga harshe so da ƙauna suke ta zuwa min jijiya. Na gode. Mabudin zuciya ke kika bodan na shiga. Ka kasantowa da ke nazarce gori garan. Ana nuni a so ni ke ce na kai tsaye. Na kan yaƙi a so mai so na zan kariya. Sona ke daya kin yi tsirin soye fice. Ye ashe ma kauna idan zuciya ce. Kauna idan zuciya ka bawa wanda yake furci na so a kai. Kauna idan zuciya ka bawa wanda yake furci na so a kai. So ya haske duniya ya kama kowa mutum rike. Gaskiya ne hakan yake. Da hangana ya duba yana gane kai kaɗai nake duba. In rayuwa ta yi kyau sanadin ka nake ta walawa. Don ka zama zuciya ta kuma nawa yana zama naka. Sirri na rai zo mata ka sarautar so wurin ka zan kwana. Kai faɗa ba ta yi yan uwa, insha Allahu yana nan fitowa nan ba da jimawa ba. Ku nemi wannan albin namu mai suna So Ni'ima ne a kasuwar Wambai Kano daidai 'yan kasuka. Na gode masoyana, na bar ku lafiya. So ne madara cikin duniyan nan kowa yarka yake so ya kwarfa. Kudi jiki yana sanya huta idan da mace hutun zai fi kyawu. Rarrafe sunan shi ko yaro sanadin so yake dinga wasan. Ma'anar ka ba zan sarkake ba domin na san sanadin sanas. Albishiri ke kika zama sarauniya kina da tinkama. Albishiri ne kai ka zama masoyina kana gidan girma. Assalamu alaikum yan uwa.